abin da ya haifar da haka son zuciya da munafunci da cin amana. Abu uku ne, son zuciya, munafunci, cin amana. To amma ukun nan in kana yin su kana jin daɗi, wallahi a cikin ukun nan ba su same ka ba, a ciki biyu za su same ka. Idan biyu ba su same ka ba, a ciki ɗaya same ka, amma ba kai suka tsallake wannan ukun ba. In an bar su suna cin mutuncin mutane, yanzu nan a wayata na buɗe. Ɗan Fulani aka bashi anti-aircraft sabuwa full, ana cewa za ka iya harbin jirgin sama yanzu nan. In ka gama interview nan ma zan nuna maka. Ya ce ai ba yanzu na fara ba. Ai dama muna harbowa, wancan ma da an muka harbo shi na soja ne na harbo shi. Wannan kuma yanzu in ya zo wucewa ya ce duk jirgin da zai wuce a yanzu zan iya baro shi. Sabuwa full, an daina maganar machine gun, an daina maganar wace AK-47, an daina maganar gun truck, yanzu an daina maganar drone, yanzu an shiga zancen anti-aircraft. Idan kuma munafunci suke gani alheri ne, tun farkon shekarar farko ta Buhari, ina jin yana da wata ɗaya ko biyu, aka kama wani ɗan Fulani kidnapper, ana hira da shi, yana dariya da confidence, har da zagi, yana cewa matsiyata ba an taɓa manya suna guduwa Abuja ba, billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun bi tsar Abuja mun ci ubansu. Shekara 9 muna tare da Meji Hanza Al-Mustafa ku tambaye shi. Nace muna cikin masifa Mejo. Kaga dan kauye dan Fulani ya zo yana cika baki wai sun bar ma fashi a daji. Sun ma bar kidnapping a cikin gida. Yanzu ma sun daina bin jahohi. Abujan za su biyo mutane su ci uban mutane. To kun ba ku yi maganin abun ba kuma sai kun ci uban. In kuna ganin kaman akan talaka take. A'a, ai an yi wa gwamna. A'a, ai an yi wa sarki. A'a, ai an yi wa sojoji. A'a, ai an yi wa defense ko? Kaduna ne suka je suka kai hari. Saboda haka me rage yanzu? A nan din ma ai sun shigo suka fas prison ko? To shikenan idan ku kuka bar su ba za su bar ku ba. Ai sun gama da talaka, ai ba rusa da talaka. Saboda haka idan ana yi ne dan mugunta ko dan keta ko dan san kai ko dan biyan bukata, akwai ranar kin dillanci. Ban sani ba, dan ba za a yi ba. In ka faɗa ma ba za a yi ba. Saboda haka me amfanin faɗa, sun fi ka sanin akwai mafitar. Idan kuma da gaske suke yi, dan Allah dan Annabi, Hanza Al-Mustafa zaka ce bai san Najeriya ba? An kira shi an masa tayin zo ka taimaka wa ƙasarka? Dan da gaske in ana yi din, in an sa shi ba zai yi ba? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? Ba shi da kishin Najeriya ne? Bai san haka security ba? An sa shi? Don Allah da kasa. Ba zancen sai da motoci muke yi ba, zancen security muke yi. Inda gaske ake yi, zaka ce Abba Kyari bai san harkar tsaro ba? Abba Kyari ta kai fagen in an ce Abba Kyari zai fito duk dan Fulani duk bandi koya yake yi. Amma saboda ba a so a yi, saboda shugabannin arewa mutanen banza sun lalace, matsiyata, mahasada, makiya, marasa son jura, suna kallo Abba Kyari har yanzu yana daure. Kuma akan laifin da bai yi ba, kuma dan arewa ne ya kaga mar. Kuma aka yadda, kuma yan arewa suka yi shiru, sannan kuma wayannan sarakunan namu da malaman ƙaryen namu da gemu banzan su da yan siyasar mu munafukai da suka zo suka haɗu, aka zo wai har yau ba mai magana akan Abba Kyari. Amma da yake Allah ya tsine wa yan majalisar albarka, makaɗi aka kashe mawaƙi ɗan ƙwaya a Lagos, yaro ƙarami, har majalisar tarayya aka zo aka yi zama na musamman. Ba da daɗewa ba ko sati biyu ba a yi ba, aka kama wani BDM wani menene, duk very dark man. Najeriya ce kamar za ta tashi, kwana ɗaya bai yi na biyu ba sai da aka sako shi. Amma munafukan yan arewa, lalatattun sarakuna, maciya amanan malamai, yau ka ga Abba Kyari ba mai wanda yake magana a kansa. Sannan ana aka kama Professor Yusuf Usman, aka kulle shi, ba wani ɗan arewa ko wani babba ko wani mai mukamin gwamnati ko ɗan majalisa da ya fito yake magana akan yan arewa. Yau duk kisan da zaka yi wa ɗan arewa, kwanan da aka kare shi mana yara sun da daga farauta, duk shaida sun nuna cewa ba ƴan iska bane, ba ƴan daba bane, gida za su tafi. Da azumi aka yi ragarga da su, ba wani ɗan iska a arewa da ya fito yayi haushi, sai ƴan ƙananan yara ne, ƴan midiya matasa suka fito suke Allah wa dai ban yarda ba. Me za ka yi da wannan mutanen?